ka tambara. Amjad Integrated Limited, Amjad Integrated Services, garin Mubi suna ayyukan girma. Posta bana invitation card, computer training suna koyarwa. Amjad Integrated Services, garin Mubi suna ayyukan girma. Posta bana invitation card, computer training suna koyarwa. Amjad Integrated Services, garin Mubi suna ayyukan girma. Posta bana invitation card, computer training suna koyarwa. kamfanin Amjad suna kan gaba, aiki na kwarai da babbar gaba. Firintin ba mu ga tamkar su ba, aikin Amjad baya boyewa. Amjad Integrated Services, Garin Mubi suna ayyukan girma. Posta bana invitation card, computer training suna koyarwa. Masu sha'awar koyon kwamfuta, yau dama ta samu za ku huta. Amjad Integrated kujeta, kowanne fanni kwamfuta suna koyarwa. Amjad Integrated Services, Garin Mubi suna ayyukan girma. Posta bana invitation card, computer training suna koyarwa. Invitation aure kuje Amjad, bana da posta kuje Amjad. Kamfanoni 'yan kasuwa ga Amjad, ya baso aiki nagar abin nunawa. Amjad Integrated Services, Garin Mubi suna ayyukan girma. Posta bana invitation card, computer training suna koyarwa. Aikinsu kamar a London, Amjad Printing Integrated, dogon gida opposite masarauta. Amjad garin Mubi area Lakuwa. Amjad Integrated Services, Garin Mubi suna ayyukan girma. Posta bana invitation card, computer training suna koyarwa. Amjad Integrated Services, garin Mubi suna ayyukan girma. Posta bana invitation card,